kun ga yadda ake ta kwasan kayan nan ake ta kokowa maza da mata gashi nan kowa gudu yake da kaya yadda yake so kun gani kun ga yadda abun yake kun gani ga yadda abun yake ta tafiya ko maza da mata kowa diba yake sallan shi ana guje guje gani to ba ka da daman ka ce zaka ta wa zaka ta dama ne yan sandan ma sun rasa yadda za su yi da su wallahi ha gani wala haka dai abun da ya samu kawai shikenan al'amarin nan sai dai mai fatan alkhairi kawai Allah dai ya rufa mana asiri a yanan kaya abun da aka samu ha gani na dauka abba wallahi ne ba ta ga ba ah abba